rabbana ya ubangijinmu innaka jami'un nasi, lalle kai ne wanda zai tattara mutane, liyaumil lari wa fihi, a yinin da babu kokonto cikin sa shine irin ranan tashin kiyama, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i zalika yaumut taghabun, kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu kokonto cikin sa. Inna Allah la yukhlifu al mi'ad, lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora.